Wasu zaune gari banza a Kano sun banga wuta a mahallin Husainiyar ‘yan uwa almajiran Said Ibrahimul Zakzaki a garin Kano. Lamarin ya faru ne a unguwar Dorayi Babba a ranar Juma’ar da ta gabata da yammacin wannan rana wajajen ƙarfe 1 na rana, inda zaune gari banzan suka haura ginin Husainiyar ta baya suka dira ciki, sannan suka shiga cikin ɗakin ajiyar kaya da littattafai na ginin Husainiyar. Suka sace wasu suka tafi da su, sannan suka banka wa littattafai da ƙur'anai da kaya muhimmai a ciki, sannan suka ɗora wuta a kai. Ɗaya daga cikin masu haƙƙi da kula da wurin mai suna Malam Tukur ya bayyana wa wakilinmu cewa tun bayan ginin Husainiyar muka fara gabatar da karatuttuka da addu'o'i da kuma tarukanmu a wajen cikin kwanciyar hankali da zaman lafiya. Amma sai gashi wasu limamai da suke jagorantar sallar Juma'a a unguwar ta Dorayi Babba suka tunzuro zaune gari banza tare da yin kira a mumburorinsu na huɗubar sallar Juma'a da su afka mana, wai tunda sun kai ƙorafi ga hukuma amma sun gaza ɗaukar mataki. Malam Tukun ya ƙara bayyana cewa a bara muna cikin gyaran muhalli, sai ga irin wannan ‘yan iskan garin sun zo da muggan makamai suka sassari mutanenmu da yawa tare da yi wa ‘yan uwa daga cikinmu muggan raunuka har da masu karaya, sannan suka farfasa mana motoci tare da ƙona wasu daga cikin motocin. Sai gashi yanzu kuma sun sake dawowa suka yi mana wannan ɓarnar mai tarin yawa, don haka ma muka kirawo ‘yan jarida muka yi hira da su tare da gayyato ‘yan sanda don ganin ɓarnar da suka yi mana a wannan karan. Sannan wannan filin da aka yi ginin Husainiya yana da takardunsa da aka siya har zuwa gininsa, sannan kuma dokar ƙasa ta ba mu ‘yancin gudanar da addininmu yadda muka fahimta a matsayinmu na ‘yan ƙasa, a cewar Malam Tukun. A ganawar da ya yi da ‘yan jarida, ɗaya daga cikin ‘yan uwa musulmi almajiran Said Ibrahimul Zakzaki a garin Kano, Malam Sulaiman Gambo, ya bayyana wa ‘yan jarida irin wannan ta'asa da aka yi mana ta baya da kuma wacce aka yi mana a yanzu. Sannan ya raba wa manema labarai takarda mai ɗauke da bayanin ta'asar da aka yi tare da sa hannu a cikin takardar. Dukkan ƙoƙarinmu na jin bakin limaman guda biyu kan zargin da aka yi musu ya citura, amma dai hukumomin tsaro sun tabbatar da wannan ta'asar da aka yi wa ‘yan uwa musulmi almajiran Said Ibrahimul Zakzaki. Ƙarshen rahoton kenan. Muhammad Sakafa, Almizan TV daga Kano a Najeriya.